بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كما يدعي aka ba mu shawara cewa mu dan daga cewa wani abu musamman abin da ya shafi addinin musulunci da kuma babban bako zai zo mana shi ne watan Ramadan wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana awwaluhu rahmatun wa wasatuhu maghfiratan wa akhiruhu itqun minan nar to da yancin da gafarar da rahama Allah sa muna cikin ba takaice wannan bayanin babin fisiya babi ne zai karantar da mu hukuncin azumi domin azumi yana da farilla yana da sunna yana da mustahabi yana da karahiya yana da haramun yana da abin da zai lalata shi don haka wajibi ne kamar da mai ahalar yake cewa wala yahillu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lamu Allah bai halatta ba ga kowane aiki musamman ballanta na ibada sai mutum ya san hukuncin Allah akan aikin ibada in bai sani ba waya salal ulama'a ya tambayi malamai wa ya kataliya bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam malaman ma ba kowane za a yi koyi da shi ba sai masu biyar sunnar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam don haka babin da zai karantar da mu shine hukuncin azumi wa sawmu ramadana faridatun shi azumin watan ramadan farilla ne shi ganin wata farilla kifaya ne wani ya ɗauke ma wani ko waɗansu mutum biyu sun ɗauke musamman irin mutanen Najeriya gaba ɗaya in aka samu mutum biyu suka ga wata to sun isan ma Najeriya ba kowa sai ya ɗauki sai ya gani da idon shi ba kamar yadda limanci farilla kifaya ne wa'azi farilla kifaya ne amma ainihin ita sallar farilla ce to haka nan a wajen kiran sallah farilla kifaya ne ba a cewa duk wanda in mutum guda ya yi kiran sallah a ce duk wanda ya zo sai ya yi kiran sallah haka nan iqama farilla kifaya ce ba a cewa in mutum ya yi iqama sai wancan ya yi sai wancan ya yi a'a farilla kifaya ne amma ainihin sallar farilla aini ce to haka nan ganin wata farilla kifaya ne amma yin azumin farilla aini ne binciken shi yadda yake so har a kai ga samun garafasar ta azumin shi kuma farilla aini ne kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce rubba sa'imun laysa lahu min siyamihi illa al-ju so da yawa za ka samu mutane suna azumi amma ba su da sakamakon azumin su sai yunwa banza da suka wuni da ita saboda mi ana azumin amma an aikata abin da zai kare azumin ba a sani ba don haka magana gardama wata bata taso ba abinda a daidai alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idh hadaytum to Allah samu dace don haka abinda a wajibi sanin me azumin yake so farilla ta da sunna da mustahabi da karahiya da haramun da abin da zai lalata shi shine wajibi mu sani wannan babin zai karantar da mu wa sawm ramadana farilatun farilla ne yasbutu shi azumi yana tabbata bi kamali sha'ban in watan sha'ban ya cika 30 ko an ga wata ko ba gani ba a dauka au bi ru'yati adalaini ko da ganin adalai mutum biyu in sun ce sun ga wata to ya isan ma Najeriya ma'ana lil hilali ga jinjirin watan a ka'idar jinjirin watan da ake magana in an ga wata ran da ya tsaya da magariba to insha Allah in aka yi sallan magariba aka fito ba za a iya samun shi ba sai ɗaiɗai ko suke ganin shi don haka ranar da wata ya tsaya to in aka yi magariba insha Allah ana isko ya faku bayan sallan magariba to yana tabbata bi kabali sha'aban cikar watan sha'aban au bi ru'yati adalaini ko da ganin adalai guda biyu lil hilal jinjirin watan kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wal qamar qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim shi wata an yi mashi manzila 28 ne wuni na ya zanna tara shi yasa wato azumin watan ramadana mafi yawa sai a ga duk 29 ake yi
to ya ɗoru akan huruful hija'iyya a waɗannan guda 28 ɗin nan. Guda 28 wuni na ƙarshe shine na tara, don haka 29 sun fi yawa. A cikin shekara ana samun watanni guda 5 za su yi farilla, amma wata guda 7 duka nusan suke yi. To Allah da ya samu dace. To a takaice, au jama'atin mustafidatin ko jama'a mai alfarma masu daraja in suka gani ko suka yi sanarwa, wa kazalika fil fitr, haka nan ga idi shi ma idan mutum biyu sun ga wata su sanar, to sai a sanar da jama'a sai a yi idi. Wa yubayyitu siyamu fi awwalihi, ana kwana da niyyar azumi a farkon watan Ramadana. Walaysa alayhi albayatu fi baqiyati, ba a kwana da niyya a cikin saura in ba a gani ba. Wa yutimmu siyamu ila al-layli, ana cika azumi zuwa dare, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce azumi yana da ya kunshi abubuwa guda 2 sune farilla, guda 3 sunna. Ma'ana niyya ta azumi farilla ce, to a wajen niyya kama ka ce nawaitu siyamu ramadana 30 yawman aw 29 yawman, na niyyar azumi 30 daidai ko 30 ba ɗaya, to zaka iya yi da larabci shine ka'ida don ya lada, amma da kowane yare zaka yi niyya. To niyya farilla ce, sannan kuma kama baki ba ci ba sha zuwa dare shi ma farilla ce. An samu farilla 2. Sunnoni kuma guda 3 ne. Ta'jilul fitri, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ta'jilul fitri wa ta'khirus suhuri, wato gaggawar buɗe baki da jinkirin sahur. Wa kafful lisani anil hazayan, da kame baki ga surutu, musamman surutun banza ko kuma zage-zage da abin da ya shafi dai wanda ba da amfani a cikin ibada. To wannan sunna a farilla guda 2, sunna guda 3. Na farko anniyatu, na biyu kaffun anil muftirati, su ne guda 2. Sai kuma jinkirin sahur, ta'jilul fitr wa ta'khirus suhur wa kafful lisan, su kuma guda 3 ne. Gaggawa buɗe baki, wanda ya riga ka buɗe baki in dai rana ta faɗi to ya fi kalada, don shi ya yi sunnat Annabi sallallahu alaihi wasallama. Waɗansu suna riƙe bakinsu, wasu har sai an yi sallar magariba tukunna sannan za su zo su buɗe baki. To wanda ya buɗe baki kafin sallar ya fi kalada. Jinkirin sahur kuma da ake magana, kar ka yi sahur ka ce tunda ina kwanta ba zan tashi bari 12 zan yi sahur ko ƙarfe 1 in zan kwanta. A'a, kai jinkirin sahur sai daidai ƙarfe 4 ko 4 ma da rabi, kai ko 5 ma za ka iya sahur ɗinka, kai 5:20 ma za ka yi, tunda dai 5:40 alfijir yake bullowa. To wanda ya kai sahur ɗin shi can ya fi kalada. To sai kuma kame bakinka ga yawan surutu. To waɗannan guda 3 su ne sunna na azumi. Wa yutimmu siyam, ana cika azumi ilal laili zuwa dare in an ɗauka, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana cewa wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytul abyadu min al-khaytil aswadi min al-fajr. Ku ci ku sha sai in farin zare ya bayyana bisa ga bakin zare. Ma'ana alfijir guda 2 ne, akwai alfijir kazibi, in kun ganshi ya gitta ku ci abincinku, amma alfijir sadiki idan ya gitta to ba ci ba sha. To daga nan sai a cika azumi ilal laili zuwa dare, ma'ana zuwa magariba. Tun daga wancan alfijir sadiki da ya bayyana to har zuwa rana ta faɗi, shine ake nufi ilal laili din. To Allah ya karba mana ya sa mu dace. Wa minas sunnati, yana daga cikin sunna ta'jilul fitri, gaggauta buɗe baki, wa ta'khirus suhur, da jinkirin sahur. Wa haisu sabata shahar, duk lokacin da aka ce ma wata ya bayyana, an ga wata kenan ka ji labari, qabla al-fajr, in dai alfijir bai kullo ba,
12 dare da tun farko an ga watan tun da farko ka gani ko ka ji labari kafin ka kwanta, a'a sai baka samu wannan lokacin ba har sai ya zan bayan ka kwanta barci ka farka sai ka ji labarin an ga wata da 12 dare ne ko karhe 1 na dare ko karhe 2 ko karhe 3 ko karfe 4, in dai alfijir bai bullo ba to wajibi ka ɗauki azumi qabla alfajiri kenan kafin alfijir ya bullo. Wa haisu wajaba sawm, wajibi ne a ɗauki azumin in dai alfajir bai bullo ba. Wa in lam yasbut illa ba'da alfajiri, to in baka samu tabbacin jin an ga wata ba sai bayan alfijir ya bullo, to duk da haka wajabal imsak, wajibi ne ka kame bakinka ba ci ba sha, ba ka da ladar azumin, amma ya fi sauƙi bisa ga a ce ka ci abinci da rana. Don zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wani mutumin da ya taɓa cin abinci da rana, to da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to tunda ya ci abinci da rana ya je ya bayan sallah zai rama wannan azumin ɗaya, bayan ya rama wannan azumin to zai yi kafara ta wata 2. ya je ya yi azumin ɗaya na ramuwa sai ya yi kafara wata 2, bayan ya yi wata 2 rana ta ƙarshe ya zo ya ce ya Rasulullah na cika azumi na yau wata 2 bayan ɗayan da na rama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka je ka sake yin wata 2. ya sake yin wata 2, ya zo na ƙarshe ya ce ya Rasulullah yau na cika. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je ka sake yin wata 2. To a takaice dai wannan bayan Allah wata 8 yayi yana ramuwar wannan azumin da ya mutu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya mutu yana ramuwar wannan Ramadana, kaga bai kare ba. Don haka ba a wasa, in an ce an ga wata ka ɗauki azumi, in an ce an gani ka aje, tunda Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewa a ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulul amri minkum, ku bi Allah ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku bi shugabanninku. Ba taɓa cewa shugaban ƙasa ya ce an ga wata a ɗauki azumi ba, dan ba hanyar shi ba ce. Amma shugabanni na musulunci to su za su ba da umarnin, an ce ba su cewa sun gani, su ma labari aka kawo musu. In an ka gaya masu sun ka tabbatar da wanda ya ce ya ga watan, an ka kira na biyu ya ba da shaida shi ma, to sai su ba da umarni a ɗauka. Don haka shugabanni na musulunci su aka ce a bi umarninsu a ɓangaren abin da ya shafi addini. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce alqur'anu hujjatul laka aw alayka, shi alqur'ani hujja ne gare ka. Idan kai yi hujja da alqur'ani ranar tashin kiyama, kowa da ilimi zai tashi lahira. Me yasa kai kaza? Sai ka ce ai dama Allah tabaraka wa ta'ala ya ce kaza a wuri kaza, atiullaha wa atiur rasula wa ulul amri minkum. To idan aka hujja, to kaga kai hujja da alqur'ani ka tsira. Amma idan aka hujjace ka da alqur'ani a ce Allah bai ce kaza ba, ya ce, to me yasa ba kai ba? Don aka hujjace ka da alqur'ani to shine mutum zai halaka. Allah kare mu. To wanniyatu, yin niyya qabla subuti shahar, kafin watan ya tabbata, badilatun, barna ce ba ta yi ba. Ka ce tun da dai ina sa ran gobe za a tashi da azumi, bari in yi niyyar sahur, in yi sahur, in yi kwanci na, to ba ta yi ba. A'a, sai ka saurari magana ganin wata daga nan har ƙarfe 4 har 5, in dai alfijir bai bullo ba ka ji labarin an ga wata, to wajibi ne ka ɗauki azumi. Wanniyatu qabla subuti shahar, amma niyya kafin wata ya tabbata badilatun ba ta yi ba. Hatta launawa qabla ru'yatin, yau da ya yi niyyar kafin a ga wata, ya yi niyyar ɗaukar azumi kafin a ga wata, qabla subutu shahar badilatun. Hatta launawa qabla ru'yati summa asbaha, yawaye gari lam ya akul, bai ci komai ba, wa lam yashrab, bai sha komai ba, summa tabayyana lahu anna zalika al-yawma min ramadan, sai ji labarin yau an tashi da azumin ramadana. Kuma da safe ne ya tashi, bai samu labari ba, kuma ga wata ya tsaya, sai ji labarin cewa ai an tashi da azumi. To bai ci komai ba, bai sha komai ba. Summa tabayyana lahu anna zalika al-yawm min ramadana, ya ji labarin cewa yau an tashi da azumi, lam yujzihi, to ko da ya dauki azumin bai yi ba. To yanzu ya zai yi? Wa yumsik anil akali wa shurbi li hurmati shahar,
ya kame baki ne ba ci ba sha don saboda ganin darajar watan, ya girmama wata. A wani hadisi da muka karanta wani bayanin cewa wata rana akwai wani majusi, arne ne fa, musulmi sun tashi da azumi, to amma sai shi arnen ɗansa ya zo yana cin abinci gaban musulmi. Arnen ya kama yaron yana ta duka ta. Musulmi sai suka zo suka kwaci yaron, suka ce yasa kake yi mashi irin wannan duka? Ya ce to shi ba zai ga darajar wannan watan naku ba, ai kuna son cin abinci amma saboda girmama watan kun kaki cin abinci, ya zo yana cin abinci a gabanku, ai bai dace ba. Akan haka wannan arnan ya samu rahama akan girmama watan. To don haka ballanta musulmi ya zo yana cin abinci a gaban jama'a da rana, yana ganin kamar gatse yake masu, to kai ne yake wa. Wala taziru wazratun wizra ukhra, laifin wani bai shafar wani. Kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ce alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha hadaytum. Laifin wani bai shafar wani, kuma kai kokari ka kiyaye kanka. Gardamar ganin wata cewa ni sai na gani ko nai na ɗauki azumi kai baka ɗauka ba shi ake bukata ba. Bukatar mi azumi yake so, akwai farilla, akwai sunna, akwai mustahabbi, akwai karahiya, akwai haramun, akwai abin da zai lalata azumin, duk ka san su, to su ake so ka sani, ba wata ba. Wata, ganin wata farul kifaya ne, wani ya isan ma wani, kamar limanci ne farul kifaya ne, kamar iqama farul kifaya ce, kamar wa'azi farul kifaya ce. Duk abin da yake farul kifaya wani ya ɗauke ma wani, ba dole ne kai sai kayi ba. Don baka isko an yi kiran sallah ka ce sai kayi naka, baka isko an yi iqama ka ce sai kayi naka. Farlu kifaya kenan, mai ɗauki abin da wani zai ɗauke ma wani, amma shi sallar farlu aini ce. Don haka ganin wata farlu kifaya ne, amma shi azumin farlu aini ne. To Allah ya samu dace. Saboda haka mutum ba ya ci ba ya sha saboda girman watan, amma kuma bai da ladar azumi, wa ya ƙadihi sai ya rama azumin bayan sallah ɗaya. Ya kame baki, amma bayan sallah sai ya rama azumi ɗaya, kaga ya huta, ba ka fara a gare shi. Wala yusamu yawmu shak, ranar kokwanto ba a yin azumi lihuta da bihimin Ramadan, don a kewaye watan Ramadana da shi. Wa yajuzu siyamuhu li tadawwu'in wan nazar idza sadafa, amma ya halatta mutum yayi azumin saboda tadawwu'i. Ka tashi, an waye gari an tashi da azumi, to ko ba ka da niyyar azumin, sai ka yi niyyar azumin tadawwu'i ka kame bakinka, ka samu ladar niyyar azumin tadawwu'i da ka yi. Bayan sallah sai ka rama ɗaya, shikenan ka huta. Ko kuma ka yi alwashi cewa rana kaza zan yi azumi, to sai ta faɗo daidai da ranar da za a tashi da azumin, to sai ka ɗauke shi da niyyar azumin alwashi, to azuminka ya yi, za ka samu wannan ladar, amma bayan sallah sai ka rama azumin. Wa yustahabbu, an so imsakun, kame baki fi awwalihi, a farkon watan Ramadan, li yatahaqqaqan nasu, don mutane su tabbatar da ru'yata ganin watan. Bainar tafa'an nahar, idan rana ta bayyana, walam tazhar ru'yatu, ganin wata bai tabbata ba, shine aka ce abdaran nasu, mutane suna cin abinci. Wala yudiru man zara'ahu qai'un, wanda amai ya kucewa, mutum yana azumi sai amai ya kuce masa, azumi ne lafiya lau yake, kurkura bakin shi kawai zai iya ci gaba da azumin shi. Man zara'ahu qai'u, wanda amai ya kucewa. Illa an yu'alija khurujahu fa alaihi alqada'u, amma inda gangan ya janyo aman, to sai ya rama wannan azumi. Wala yudiru man hitalama, wanda ya mafarki shi ma azumi ne bai kare ba. Mutum yana azumi sai ya mafarkin ya tara da mace har mani ya fito mashi, to shi ma azumin shi lafiya lau yake, zuwa ɗaya zai yi wanka, in bai yi sallah ba ya yi sallah ta, in ko ya riga ya yi sallah to ya hari sallar gaba, azumi ne kuma lafiya lau yake, wanda ya yi mafarki. Wala man hitajama, haka wanda aka yi wa ƙafo, azumi ne lafiya lau yake.
duk da akwai hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abdaral hajimu wal muhtajimu, wanda aka wa kafan da wanda yayi kafan azumin su ya kare. Saboda haka ba a yin ƙaho a cikin azumi, ba a yi. A malikiya nan aka ce to wannan wala man hita jama, wanda yayi ƙaho to lalura ta sa har yayi ƙahon, to an ce azumin shi babu wani matsala a kai. Wa tukrahu, an karhanta alhijamatu, yin ƙaho, ka gane, lil maridi, ga marar lafiya, khifatit tagayyir, don tsoron kar ya samu matsala.